A yau dai muna ɗauke da labaran jarumin nan wato Hamisu Breka ɗorayi dai tsohon mawaƙi ne ko mu ce muku sabon mawaƙi ne wanda har yau har gobe idan ya waka ana jin ta a gari sosai da sosai, zaka ji ta birni da ƙauye duk ana jin ta sosai da sosai, zaka ji yaro yana yin ta, zaka ji tsohon mutum ma yana yin wakar Hamisu Breka ɗorayi. Hamisu Breka ɗorayi jama'a da sun ce a gaida kai, ma'ana masoyanka suna gaida kai, sannan sun ce yanzu ka ji ka shiru a cikin wannan shekara ta mai albarka wato 2022 ba su ji ka ce kuma a ciki ba, ma'ana suna da mun wai ba gaske sabon album ba. Inda muka samu jama'a da dama suna cewa gaskiya da Hamisu Breka mun dade muna jin waƙoƙinka, mun dade muna ƙaunar ka, ya ci a ci dai ka saka mana sabon album a cikin wannan shekara ta mai albarka wato 2022. Wato a nan bangaren kuma mutane suna cewa Hamisu Breka ɗorayi tashi ta kare, ma'ana akwai sababbin mawaka wanda za su taso yanzu za su bugi Hamisu Breka, shi yasa ku ji shiru baya suke sabon album. To a gaskiya da Hamisu Breka ɗorayi Allah ya baka duban dubatar masoya, ma'ana na wuri da na ƙauye, ya kamata da kai amfani da wannan dama da Allah ya baka tun kafin ta kwace ma, ma'ana ka saki sabon album a koda yaushe, ka yi kokari kai abin da zaka gamsar da mutane yadda za su ji daɗi su ƙara ƙaunar ka a cikin zuciyoyinsu. To Hamisu Breka ɗorayi ya kamata da kai ta suke waƙoƙi, ma'ana saboda su masoyan kasance a koda yaushe burin su rika jin waƙoƙinka. Jama'a kar ku manta ku danna mana subscribe sai ku danna mana ƙararrawa domin samun aika mu da zarar mu ɗora kai tsaye. Ba ni kiɗa mai tinkiya, mai abin tsiya da nake riki, dan mu riga san zuciya. Lokacin da tura ta kai bango za mu canza salon tafiya. Dan mu baba tinkiya. Ku kula da shi kar da ya shigo zai maku halin tinkiya. Dan mu baba tinkiya. Hausa TV, duniyar nishadi. Hey baban tinkiya.